تخرجنا دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci cikin wannan makaranta mai albarka Akademiyatul Qawarir. Muna ƙara godiya ga malumanmu da dukkanin wani wanda ya bada gudunmawa ganin ci gaban wannan makaranta mai albarka. Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta. Alhamdulillah, hakika Akademiyatul Qawarir farin cikin mu ce. Muna farin ciki sosai da jin daɗin kasancewar mu ɗaliban wannan makaranta. Domin kuwa mun samu ƙaruwa sosai ta ɓangaren ilimin addini da ƙarin wayewa ta rayuwa, kama daga ilimin fiƙihu, aƙida, sanin tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanin hadisan manzon Allah da sanin ma'anar wani bangare daga cikin surorin alkur'ani mai girma. Ƙari akwai kuma koyon lugal arabiya, yaren larabci. Alhamdulillah, Allah ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. A ƙarshe ina kira ga 'yan uwana mata da su zo su ma don su samu alkhairan da ke cikin wannan makaranta. 'Yan uwa, mun sani cewa ilimi shine hasken rayuwa. Gashi kuma yanzu Allah ya kawo mana hanya mai sauki wanda kina gida a zaune zaki sauke karatu ki saurara. Ta haka ne zaki samu ilimi mai tarin yawa da ƙarin wayewa a rayuwa. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu sa'a. A ƙarshe ina kira ga hukumar makaranta da cewa nan gaba da sake ba mu damar ci gaba da karatu cikin wannan makaranta mai albarka. جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله. دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرام